Allah yan uwa al'umma a yi taimako saboda Allah saboda annabi alhajin Allah kiyaye alhajin Allah kenan fi sabilillah alhamdulillah Allah kiyaye gaba Allah kawo yarinyar nan fi sabilillah yan uwa al'umma musulmi barka dai lahiya lau an fito fi sabilillah madalla Allah ya ga dukiya ne madalla ka saka da alheri yawa alhamdulillah Allah baka abin da kake so in kai sallah biyar kamin salawatu Amina Asabe kina hanya kenan to ya gajiya an tara an tara Allah ya kawo gasu yo ai zaman nan da ne a wurin nan no dan ke ne kawai dan ku gaba daya kin ga mai zuwa kullun ne yana bani Allah ya kawo shi yanzu ya wuce daga na samu Allah nake ki sauri ki zo ki karba to maza aishe duka Asabe luwa maza gida sai na zo alhamdulillah ta mana adda ai Allah bani umbaki no Allah kama kana kama ka dawo ka ƙara bani kenan na da in ci uban wayo wato a maganar da ake ga mu ake gaskiya ne aka ce kullum mun baka sadaka wayo mata kake baiwa to gashi yau na gani wallahi ita kadai ce so yanzu ne tun yaushe na fara baka sadaka zai kai shekara guda nawa nake baka 500 kake bani kullun garo 500 wallahi to ka lissafa daga ranar farko da na fara baka zuwa wannan shekarar nawa ne kudin za su kama ka damun da abuna na'urar calculator din tawa ta ni ba wallahi ta samu matsala ba zan iya lissafi da ko nawa ne ba wallahi kuma hannuna da nake kai duka bai samu matsala ba zan iya dirga duka da zan wayo Allah ka hakuri zan yi maganin wayo za ko ka ci uban ka dauki sanda ka dauki Allah kai za ka san baka wayo